Allah ga abanan likitan ilimi a Kano makiya suna gani tsarin kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga abanan likitan ilimi a Kano makiya suna gani tsarin kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga abanan likitan ilimi a Kano makiya suna gani tsarin kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga kwankwasa nan, Allah ga abanan magiyan kwankwasa ko abba ga kaga sunan mulkin kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga kwankwasa nan, Allah ga abanan magiyan kwankwasa